ƙasata, wayo ƙasata. Ƙasata yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu mu tuba koma ga ilahu. Ƙasata yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu mu tuba koma ga ilahu. Ƙasata yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu mu tuba koma ga ilahu. Ya mai sama Allah da kai nake farawa, kai ne etel wanda ke kashewa da rayawa. Ka dube mu ba don halin mu ba, ka dubawa. A Najeriya masu mulki yau sun yi gazawa, sun yi gazawa. Ƙasata kin zaman uwa, kin zama baba, amma banda hakan na sai in ce ban yafe ba. Muna je muna gani ana zaluntar mu, da mun yi magana sai a ce fa da 'yancin mu. Mun yi kuskure tun a zamani na Buhari nan, muke ta faɗa shi ne wanda zai gyara ƙasar nan. Mun manta da Allah shi yake iya yin wannan, Allah sai ya bar mu mu ɗanɗana shi Buhari nan. Ƙasata yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu mu tuba koma ga ilahu. 'Yan Najeriya ya kamata yanzu mu yi ganewa, mun yi bacci ya kamata yanzu mu yi farkawa. Mu koma ga ilahu rabbi shi ke karewa, amma duk wasu walla na faɗa ba su iyawa. An inci amma kamar ba a bamu ba, ƙasar muna shan fama an samu a fargaba. Ƙasar mu yau ba tsaro ba mu san daɗin shi ba, ilimi ko min nema ba za mu samu aiki ba. Najeriya ce ta zamo ƙasar gadona, kamata yau shugabanni ku tattauna akan matsalar cigaban ƙasar mu ta gadona. Abinci da fetur ai mana sauƙi kun zauna. Ƙasata yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu mu tuba koma ga ilahu. Ƙasashe da dama sun wuce matsala ta abinci, amma mu a Najeriya ba wani sassauci. Shinkafa da wake ta zama rama da muke ci, a wasu gidan zakatun da tafasa kwa suke ci. Babu abinci. Al'ummar ƙasata na kuka, domin ɓangaren tsaro duka ba harka. In za ka yi tafiya kana jin hanyarka,
ina za mu sakan mu don Allah ku duba mu ku zo ku ji kukan mu da noma da kiwo sun rushe ina muka kama mu ba kwa tunanin komai kan mu sai dai na 'ya'yanku. Matsalar ga tafi karfi a arewa, komai ya fari sai dai a arewa. Al'ummar musu ake ta kashewa, masu kuɗi sarakuna da talakawa. Tawassali da sunan manzona, ƙasa ta Najeriya tana da damuna, kawo mata ɗauki domin rasula abin sona. Ya Allah ko ka gare ka mun zo mun zauna, mun zo mun zauna, mun zo mun zauna. Kasar mu ta gado, yau ga 'yan cikin tana wasan dodo, manyan cikin tana kife mu a kwando. Muna yawo ne guri guda ba mu san komai ba. Ƙasa ta yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu, mu tuba koma ga ilahi. Me matsalar ne me yake damunmu? Ba tallaka ko me kuɗi suna zaluntar mu, sun kawo da kai suna gani ana ta cutar mu. Ku faɗa muna me muke yi kuke zaluntar mu? Ƙasa ta yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu, mu tuba koma ga ilahi. Muna kuka 'yan ƙasa muna magana kuke wuce gaban mu kwando. Ƙasa ta yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu, mu tuba koma ga ilahi. Astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah, ka yafe laifukan mu mun tuba. Ƙasar mu tana cikin kunci don kowa yayi daci, kamar rayuna kadai ce ga yawan kaɗe zinace kuma akan idanunsu. Ƙasa ta yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu, mu tuba koma ga ilahi. Ƙasa ta so ake a rarraba kayan mu, an samu muna guduwa mu kyale iyalanmu. Ku duba irin tausayi da su na iyayenmu, amma yanzu ta kansu ne suke bata mu ne ba. Ƙasa ta yaushe za mu gane matsalar mu, babbar matsalar mu, mu tuba koma ga ilahi. Wannan mulkin da ake yi ne ban gane ba, kowa muka ɗauko sai muga ashe bai dace ba. Min yarda da su gashi sun suna yi mana zamba, ya kamata mu waye mu daina ba su amanar mu.
da muna takama Najeriya ƙasar mu ce yanzu wuya ta saka mun gane duk hirat muna cikin damuwa har wasu sun haukaci akan zaben Tinubu mu duk sun masu babban takaici in ka siyo kaya aka koma ya daɗa tsada in kuma maka yi ƙorafi gwamnati ba ta kallon da tsada gashi farashi sai hawa yake yi ba su so ma ya sauka gashi talauci ya saka wasu sun dawo da ba har da kwace